Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani bidiyo namu na yau. So a bidiyon mu na yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi a wato register da your fan account, sannan ku je ku haɗa shi da Google AdSense, kuma Google AdSense su je su karɓe ku in 24 hours ko kuma a cikin kwana 4. Sun gama dai daɗewar ku, ko da a ce wani problem aka samu su kai ku sati ɗaya. So akwai mutane da dama waɗanda suna so su yi amfani da Google AdSense, so amma me sai ka ga website suke da ita ko kuma blogger, so za ka ga cewa suna so su yi amfani da su, amma sakamakon irin wasu dokoki da wasu shari'u haka dai waɗanda mutum bai cike ba, so sai ka ga cewar da ka tura musu sai su ƙi yin approval ɗinka, su ringa rejecting ɗinka, suna dawo da kai ba. So wannan wata hanya ce mai sauƙi wacce suka fito da ita, wanda yake cewar kuma wasu sun santa, wasu kuma a ciki ba su santa ba. So wacce yake idan ka je kai rijista da wannan wato account your fan, so za ka je ka yi connecting ɗinsa da Google AdSense, kuma su karɓe ka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka fara samun kuɗi a ciki. So da farko, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai baku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. So da farko dai, idan kana so ka yi rijista da wannan shi account na your fan, so da farko za ka shiga ƙasan description ɗin wannan bidiyo namu ko kuma comment na farko domin ganin link ɗin da za ka danna ka tafi ya kai ka inda za ka yi rijista kai tsaye. So idan ka je ka danna kai tsaye zai nuna maka inda za ka je kai sign up. So da farko dai yanzu bari mu je mu danna kan link ɗin, za ku gan shi gashi nan https gashi nan your.fan gashi nan Arewa Celebrities. So shine account ɗin da za ku gani a ƙasan description ɗin mu. So kai tsaye sai ka danna shi ne kamar haka. So idan ka danna shi, gurin da zai fara buɗe ma, zai buɗe maka profile ɗina wanda nake amfani da shi. Za ku gan shi gashi nan. So gashi nan Arewa Celebrities. Abinda za ka yi a nan gurin, ana da buƙatar daidai nan gurin ka danna mana subscribe ne. So idan har baka buɗe account ba zai baka damar ka danna subscribe ba. Gashi nan ni na yi monetizing ɗinsa. Gashi idan kun duba za ku ga cewar har talla ma gashi nan ya fara bayyana a kai. Gashi nan kuna gani. So za ku ga gashi nan talla, gashi nan fozi wane ne, gashi nan duk dai talla ya fara bayyana a kai over. So alhamdulillah, idan ka zo abin da za ka yi a nan gurin sai ka danna kan wannan alamar subscribe ɗin. So gashi nan kai tsaye ba zai baka damar kai subscribe ba, sai ka je ka buɗe naka account ɗin. Abin da za ka yi gashi nan ga login, ga sign off nan, sai ka danna kan sign off ɗin nan. So fuskan da zai fara kawo maka kenan. Wannan fuska gashi nan ya kawo maka, ya ce kai sign off ɗinsa with Google account, ko kuma kai sign off ɗinsa with Facebook account, ko kuma kai sign off ɗinsa with email address. So abu na farko dai, duk abin da kaga kana so kai za ka yi sign off ɗinsa. Ni dai na yi sign off ɗinsa ne akan Gmail. So kuma yanzu akan gwajin da nake zan ƙara yi kuma akan Gmail ɗin kuma, domin shine kusan general kowa yana da shi, kowa kuma zai iya sign off a cikinsa. So da farko za ka yi clicking ne akan wannan sign off with Google account ɗin. Okay, so yanzu gashi nan abin da zai kawo ka kenan. So idan ya kawo ka, za ka ɗora Google account ɗin ko kuma use another account. Za ka iya buɗe wani sabon account ɗin yanzu. So amma mu yanzu tun da gashi nan muna da wani sabo a nan, so kai tsaye za mu yi clicking akan wannan sabon akai ne. Okay, so sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe maka. So gashi nan ya buɗe maka nan gurin. So idan sign up ɗin zaka, tunda daman shi muka tafi kai tsaye, gashi nan sun ce choose a profile name, sunan da kake so ya display na akai, kamar ni wancan da aka ce http://Arewa Celebrities .com. So shine nan gurin abin da zaka sa. So abin da zaka sa kawai, ana so ka sa sunan da zai display. So a nan gurin zaka sanya sunan da zai display na akai. Sunan da zai display na akai yanzu kawai abin da zaka yi, sai ka danna misali kamar Sultan. So Sultan gashi ba sai approving din nan ba, ku ringa ankarewa da nan gurin. Idan kuka ga ya nuna wannan error ba zai yi ba. So kun ga sai an sama yan ɗin guda biyu sannan zai yi kenan, ko kuma bar mu sa Sultans shine kawai. Gashi nan za ku ga cewar gashi nan ya bamu blue good a nan gurin. To shine abin da zai yi kenan. So abin da aka danna a nan gurin, sai ka danna kan wannan next ɗin da kuke gani. So kai tsaye gashi nan za ku ga already account ɗin mu kawai ya riga ya buɗe ne. Gashi nan za ku ga user, gashi nan Sultans, gashi nan http your fan Sultans da sauransu. So abin da zaka idan ka je monetize ɗin wato shi na zuwa, idan ka je monetize ɗinsa a nan gurin short bio ɗin nan, a nan gurin ne zaka zo ka posta wani link a ciki idan ka je ka ɗauko shi. So duk da zamu je dai kan gurin yanzu kai tsaye.
So yanzu gashi nan za ku ga 0 followers 0, gashi nan link 0, gashi nan da sauransu. So abinda za ka yi a nan gurin shine a nan za ka zo ka yi, idan posting za ka yi za ka zo ka danna kan nan gurin ɗin nan gashi nan kan plus ɗin nan za ka danna a kai. So yanzu kai tsaye bari mu je mu yi posting, like mu shiga gallery haka, sannan allowed using the app only this time menene. So bari mu yi allowing ɗinsa, sai mu shiga cikin profiles, sai mu ɗauko hoton da muna so za mu posta ne yanzu kai tsaye, shine za mu je mu ɗauko. So kuma wani irin hoto ne za mu je mu bari mu ɗan ɗora na Real Madrid ɗin nan ku gani. So gashi nan, so wannan kamar ma bidiyo ne bari, amma dai kawai bari mu posta shi a haka. Sorry, bari mu je dai mu sake koma. So bari mu ga hotunan ba sa nan gurin, bari mu zo mu shiga cikin image ɗin kai tsaye. Okay, so bari mu ga na folder ta yawa. So shikenan, like yanzu kawai bari mu zo mu ɗora waɗannan da martaba kenan. So gashi nan sai ka ɗan, okay, so gashi nan abinda za ka yi sai ka zo ka danna kan good. So gashi nan kai tsaye ya tafi yin loading. So sai ka zo ka sake dannawa, ka je ka ƙara shiga wani posting ɗin. Kar ku manta za mu je mu verify ɗin phone number. So sai ka zo ka ƙara ɗorawa. So gashi nan already nan suna ta yi mana showing ɗin cewar mu je mu verify ɗin phone number ne daga nan sama. So gashi nan za ku ga dai ina ta posting, gashi nan na posta abu guda 2. So gashi nan yanzu bari mu je mu verify ɗin phone number namu kai tsaye, sai ka danna nan. So idan ka zo gashi nan abin da ake so da bukata ka yi, gashi nan kaga za ku ga cewa nan verify phone number gashi nan 00, gashi nan account profile status gashi nan shi ma ban is not verified gashi nan. So abinda za ka yi a nan gurin sai ka danna kan verify, start verifying ɗin nan shine na verifying phone number da za ka yi. Okay, so idan ka danna shi kai tsaye zai kawo mu inda, saboda za su turo mana da OTP gashi nan Gmail ɗin da muka yi da shi, sai kai clicking akan shi. Okay, so a nan gurin gashi nan za ka sa phone number ne, za ka sa +234, sai ka ba mu sai mu sa phone number da za a wannan da ita. So yanzu ita ce wannan number da za mu yi register da ita, su turo mana OTP ta ciki. Okay, so yanzu bari su tura mana da OTP da za mu danna. Okay, to gashi nan ga verify code nan a nan gurin 3234. I'm sorry, bari mu ga 3234 sai 16. Okay, sai 16 sai ka danna kan submit. So gashi nan za ku ga cewa verified gashi nan ya riga ya yi. To shikenan abinda za ka yi a dawo nan gashi nan to monetize you need to meet the following 4 conditions. Yana da buƙatar kafin a yi monetizing ɗinka a samu waɗanda za ka samu active da waɗanda suke following ɗinka ko mutum 4 ne haka da sauransu, kai posting kamar guda 30, get the minimum amount of viewers, ka samu viewers ɗin waɗanda suka viewers ɗin abunka kamar mutum 10,000 haka. Ga hinan irin su pass a content quality check da dai gashi nan duk za su tsaya su bincika a ciki. So idan ka haɗa waɗannan sai ka zo ka dawo baya ka gani. So mu gashi nan idan kuma link kake so za ka posta a ciki, so normal nan gurin za ka danna kan nan gurin ne, sannan ka zo ka fesa link ɗin da kake so ka danna. Okay, gashi nan ƙasa shine link, gashi nan za ka bashi suna, ƙasa za ka sa a link ɗin, sannan kai creating ɗinsa. So gashi nan a haka za ka bi da shi. So yanzu abinda za ka zo ka yi a nan shine bari mu ɗan ƙara posting ɗin ko kaɗan ne, ka bidiyon nan ya ƙara yi mana tsayi sosai. So yanzu abinda za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka ce za ka saita shi da Google AdSense ne kai tsaye.
So dukan ku dai kun san yadda ake buɗe Google AdSense. So da farko bari mu je mu fara ɗauko wannan wato link ɗin mu kenan a nan gurin. A nan gurin ne za ka zo ka ɗauki link ɗinka, gashi nan sai ka zo ka danna kan copy ɗin nan, gashi nan already ya riga ya mana copy. So abinda za mu yi a nan gurin shine sai ka zo kai save haka. Idan kai save sai ka zo ka danna, bari mu shiga Google account. Google AdSense kai. Okay, so bari mu danna kan Google AdSense. So gashi nan ya kawo mu kan site ɗin Google AdSense. Idan ma baka bude ba already yanzu zaka iya biyo mu dai cikin bidiyon kai tsaye domin ka ga yadda aka bude shi. So gashi nan ya bude mana Google AdSense, abinda zaka zo kawai sai ka danna kan get started din nan. So gashi nan sai mu zabi Gmail din da muna so zamu yi amfani da shi. Bidiyon yana kokari ya tsayi uba. Okay, so gashi nan kai tsaye inda ya kawo ka ya ce ka sa your site kenan. To your site wannan kwadin da ka kwafo a can shi zaka zo kawai ka sa. Idan ka sa shi a nan gashi nan yofan gashi nan /sultans din nan, so kawai sai ka zo ka danno ƙasa, gashi nan ka danna tick no, gashi nan sai ka zo ka danna ka zabi country naka a Nigeria, bari mu ga. Okay, Nigeria okay, so ƙasa ta gari kenan ga ta nan. So sai ku zo sai ka zo I have read and accept the agreement. So sai ka zo ka sa start using AdSense kawai. Nigeria ƙasa albarka. So gashi nan bari mu je ya buɗe mana su. Okay, so za ku ga gashi ya buɗe mana sakamakon in wancan za ku ga cewar gashi nan za ku ga ya mana blocking din nan, gashi nan manage by platform da sauransu wajen showing din AdSense din. So yanzu abinda za ka zo gashi nan enter information din nan. So idan ka tashi za ka shiga ciki ne, cikin enter information din nan za ka je ka ɗan gyara information din nan naka da sauransu. Gashi nan address wane ne. So gashi nan na biyu sai ka zo gashi nan sai ka zo ka sa postal code. Okay, za ka zo ka sa city. Sai ka zo ka sa postal code. Okay. So gashi nan dai duk a haka za ka bi ka sassaita su. Gashi nan sai ka sa phone number a daidai nan gurin. Phone number mutum zai sa kawai direct phone number a nan ƙasa. Okay, kai tsaye sai ka danna enter. So gashi nan sai ka danna submit. Okay, so gashi nan za ku ga cewar gashi nan read more about payment, gashi nan ya tafi dai, in sun yi approving ɗinka za su sanar da kai. To gashi nan sai ka zo kan shi wannan connect your site to AdSense ɗin nan. So abinda za ka yi shi ma sai ka danna shi ciki. Bari mu bari ya buɗe mana mu gani. Allah kafin sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Okay, so gashi nan idan ya buɗe maka abinda za ka yi a nan gurin, wannan code ɗin shi za ka kwafa. Gashi nan za ku gan shi. Gashi nan wannan code ɗin shi za ka kwafa yanzu kai tsaye. Gashi nan daga kan fof ɗin nan 5 wannan menene ga ma dai alamar kwafi nan shine abinda mutum zai kwafa. Idan ka zo ka kwafe shi, okay,
so da ka kwafe sai ka zo sai mu koma can, kar ka danna next din, kawai iya kwafin za ka yi sai ka zo ka danna sai mu shiga cikin wancan site din. Okay, bari mu ga ina. So yauwa to idan ka kwafo shi za ka zo ne ka shiga cikin nan, idan ka shiga sai ka shiga cikin edit profile din nan, idan ka shiga cikin edit profile sai ka shiga short bio din nan, idan ka danna shi sai ka shiga sai ka testa shi, idan ka testa shi sai ka danna kan save. Okay, idan ka danna kan save sai ka ƙara danna haka, so za ku ga gashi nan ya bayyana a daidai nan kamar fuskar. To sai ka ƙara komawa cikin wato Google AdSense sai ka danna kan I have added my publisher ID haka, so sai ka zo sai ka danna kan next din kamar yadda kuke gani. Okay, so gashi nan sai ka zo ka ƙara danna next, so kai tsaye shi ma za ku ga cewa gashi nan ya karɓa kawai ya tafi. To sai ka jira shi insha Allah 24 hours zuwa ɗan wani lokaci za su karɓe ka. So kuma da sun karɓe ka haka kuma can za ka ga cewa sun fara nuna maka a wato talla haka da sauransu. Sannan kar ka manta idan ka zo kai wannan din already ko da yaushe ne aka iya, so idan ka zo ka fara yin wannan din, idan kai sai ka je ka kama posting ɗinka ka ƙara cika musu waɗannan ƙa'idojin, kawai magana ya riga ya ƙare. So ita ce wannan hanya mai sauƙi da za ka bi ka yi monetizing ɗinsu. So alhamdulillah a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu, amma Allah idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da za mu ɗora. So abinda za ku yi kuma za ku je kuna yin subscribing kamar haka, bari mu ga. Okay, so sai mu ce slash Arewa Celebrate. So ka ga yanzu tunda mun buɗe account, bari mu je mu yi setting ɗin wancan account ɗin. Okay, bari mu ɗan jira, akwai matsalar network ne kaɗan. So good. So network kuma ya so ya ɗauke mana, amma kawai so shikenan dai. Allah dai ku daure bayan kun buɗe account ɗin naku ku mana subscribe, sannan kuma za ku iya biyo mu waɗanda muna contacting da su a cikin WhatsApp. So za ku zo kuna biyo mu ko ta private ne, muna yi mawa juna domin wannan sabon abu ne, dole ne sai mun rene shi. So sannan kuma akwai mutanen da za su ce faka ya ake ana samun kuɗi ana waye da shi. Wannan kusan sabon abu ne ya fito, so amma me wasu sun daɗe da sanin shi. So amma me yanzu ya riga ya faso ne an shigo, wanda yake cewar kusan duk abin da ake yi na rayuwa na harkar ci gaba yana da kyau ya kasance idan aka fara shi kar ka kasance kai ne a ƙarshen yinsa. Idan baka kasance a farko ba ka kasance a tsakiya. So amma ni yanzu zan iya cewa dukkan wanda ya fara yanzu ya kasance a tsakiya ne, domin yanzu mutane da dama suna amfani da shi domin ganin yaya shi kuma yanayin lamarinsa yake. So amma insha Allah ana da yaƙinin cewar idan har mutane suka ƙara, domin ita sabga ce wacce take son harka ta mutane da yawa. To kun ga a lokacin da suka ga su kansu Google shi abin ya samu karɓuwa sosai, za su na ringa yin update iri kala-kala a kan shi. Sannan kuma kai da ka buɗe a farko dukkan wani zafafaffen update da za a yi a kansa, kai fa ka riga ka tsallake wannan maganan da ake yi. So dole sai mun haɗa kai da kawuna sannan za mu tsaya muna taimakon 'yan uwanmu baki ɗaya. A nan ne yake cewa assalamu alaikum.